Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To bidiyon namu zan nuna muku wani muhimmin sirri ne a saman WhatsApp wanda WhatsApp suka dora kwanan bai kwana 10 duka ba da dora shi da yake sabo ne. Ta yanzu na misali ina son a turo min lambar wani ko kuma lambar wata yarinya a ce kuma ni ban da waya da lambar abokina ne zan amfani wanda na tabbata ana turawa idan ba da kusa tabbas shi zai gani. To kuma ina so a turo min nemiran asiri ta yadda ni kaɗai zan iya ɗaukar nemiran ba tare da shi mai waya ba ya fahimta. To ina da wanda idan kafin in nuna muku wannan idan kun gani farkon zai cika channel ɗin kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa sannan ku danna mana alamar like ku share ɗin bidiyon ga duk wani inda kuke chatting WhatsApp da Facebook da dai sauransu. Na gode. To mu je kai tsaye a saman darasin namu. Da farko za ka zo ka shiga kan WhatsApp ɗinka gashi ne da kuke gani wannan shine WhatsApp ɗin bari in fidda kile wanda kowa san haka wannan shine WhatsApp ɗin. To abu na farko za ka zo ka taɓa akan wannan alama ta wannan gidan message ɗin wannan a ta ne za ka duk wasu lambobi da suke son WhatsApp ɗinka. To wannan ba shi bane bake damu abin da muke so mu fahimta ana ga wurin nan wurin kana gani anan za ka taɓa wannan alama ta ɗan kwad ɗin wannan kana taɓa wani alama ta wannan kwad ɗin to wannan ɗan kwad ɗin shi za ka ɗauki foton shi ka za ka iya ɗauki da kama ka yi sakanin ɗin shi ka ɗauki foton shi to wannan shine zamancin nemiranka shine nemiranka. To a misali to ta za mu ga nemiran nan tunda yanzu wani in ka tura mishi wani abin ka ce ga nemiran ka nan ta yaya za a yi fara hisan wasu don saboda ka kenan shi ba zai iya ba. Bari in nuna muku domin ku gane me nake nufi. Kamar yanzu idan ka ɗauki foton misali kamar hakan ga idan ka ɗauki foton ya turo maka wannan hoton to kai da za aka turo ma shi ta yaya za a ka gani nemiran kawai kai sai ka zo ka ja wannan hoton kana ja wannan hoton nan wurin zai baka kyamara da baka kyamara zai ka zo sai ka taba a nan wurin gallery din nan kana taba a nan wajen gallery din nan kawai za ka ga foton da suke sama suka waya ka sun bayyana kawai sai ka taba hakan ga sai ka dauko foton gashi nan kana dauko foton kawai baka da matsala zai verification gashi nan kuna ganin wannan shine nemiro na ya bayyana. To hata haka duk wani nemirin da kake so a turo ma za ka same shi. Yan uwa da fatan da kun ji abin da na koyi da ku inda kuma kai kuskure sai ku gafarce mu.